gasar mai gasa. Sarki Abiru falakin kalbo kai waye ce da kai ba kai ba ni ma in ce da shi ba shi ba. Ayya ayya to ina gwanin wani ganawa sarkin dariya mai alkhairi. Abiru ka wuce duk wani mai sharri. Falakin kalbo abban Yarima Sultan na gaishe ka. Ayya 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 ina gwanin wani ganawa. Oga Abiru gaski ne kai ikon Allah mai ja da kai dole koka. Rana kake baka da linzami fitowar ka ikon Allah. Ayya dan gidan Abubakar mun sada ga uwa na Hajiya Aisha uwar marayu uwa a gaishe ki. Kai ne kake a gun dallatan Ambursa na gaishe ka dole in kara abban Yarima Sultan a gaishe ka. Ayya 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 tau. Abiru ne falakin kalgo. Abiru abban Yarima Sultan a gaishe ka. Falakin kalgo. A gaida kai zaki. Yarima Sultan ka. Abiru yau da baiti na zan bugawa. Mu gaida sarki Ubangida. Abiru sarki kana kulawa. Mu gaida sarki Ubangida. Ga jama'ar kana yawaka. Allah ya karo dubin masoya. Abiru kai ne sarki jigona mu. Sarki falakin kalgo muna yawaka. Mu gaida sarki Ubangida. Falakin kalgo muna yawaka. Abiru kai ne uban mazaje. Ayya kai. Namu ne sarki nasu ne lalle namu ne nasu ne haka kai da ka ji kiɗan tambari an ce sayawa ne. Abiru ne shi namu ne kuma mai kaunar mu ne a gaida kai Abiru jan zaki. Haka mai hali bayarwa mai fata duk mu samu. Abiru kai ne falakin kalbo. Abiru gaskiya kai da kai jan zaki. Abiru gaskiya kai da kai falakin kalbo. Muna da kai muna da kai. Gajini na sarauta falakin kalbo. Abiru ne mai hannu duka dama jinin sarakai akai da kai. Falakin kalbo Abiru ne ka zamo turmi masha da kagun mutane kana da taimako. Falakin kalbo Abiru ne ka yi gado na sarauta kai ba ɗan haure wani ba. Abiru mu mun shaida wallahi da sarki ne kuma jikan sarki ne. Daga ministan shari'a Abiru kai gwanki ne. Abiru kai sarki ne. Abiru kai gwaski ne. Abiru da Hajiya wani ce uwar mu. Hajiya Aisha uwar marayu ce. Hajiya Aisha uwar marayu ce lalle. Kai Hajiya uwar mu ce a yau mun zo gaishe ki. Kai Hajiya Aisha uwar marayu uwar mu ce. Sannan uwa a gunshe sarki Abiru mun zo mu gaishe ki. Kai jini na sarauta wallahi ɗanki abun kwatanci ne. Abiru jan zaki ka ba su mamaki. Kana da kyauta hannu ka bude yake gamu mu shaida. Abiru sarki ne falakin kalbo. Abiru jan zaki. Abiru gana mun shaida. Abiru mai farar aniya gwanina. Abiru ne kai. Abiru iya ɗauki wanka ayari ake ana ku zo gurin ku gaishe shi. Da ka ji kiɗan tambari a gunfa an ce masa ne. Ga sarki ɗan kadimiya ne. Ga sarki ɗan kadimiya ne.
kai dogon sarki Abir. Garba ni naka ne na rera waka da ne da yan amshi. Kai ina yan amshi ku zo, kai ina yan amshi ku zo, ku gaida sarki oganmu Abir. Abir mu mun gaishe ka, Abir mu mun gaishe ka, falakin ka algo kai ne. Abir mu mun gaishe ka, abban yari masu tamu mun gaishe. Sarki Abir kai ne mai kyauta baka rowa, sarki Abir kai ne mai kyauta baka rowa. Garba ya ce mu zo fadar ka mu gaishe.